Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa tare da ku a yammacin nan na yau. Nan shine wurin da in zuba irin shinkafa sakamakon kun san yanzu ana sanyi. To wannan irin da kuke gani yau kwanan shi 5 da zubawa. Amma kun ga har yanzu alamun tsirowa bai fara ba. To ba dai mu tona mu ga yaya ya kasance. Shin yana shirin fitowa ko kuma har yanzu bai fara fitowa ba? Ga shinkafa ƙwalli ɗaya. Kun ganta nan yadda aka sa ta haka take, kawai iya jiƙa ta yi ba ta yi komai ba. To gaskiya shi zuba iri da sanyi dole sai da haƙuri saboda baya tsirowa da wuri. Yawwa kun gan shi nan, kun ga ya fara yin jijiya, wannan farar jijiyar shi ne. Kun ga nan ma kan shinkafar ga shi nan ya fara soko jijiya, kun ganta nan ga wani fari shi ma jijiyar shi ne ya fara alamun fitowa. Yawwa look at this is root. Kun gan shi ya fara fitowa. To gaskiya wannan nan da kwana 5 nan gaba ina sa ran idan na zo ni zan tarar da shi ya fara fitowa yadda ya kamata. Saboda shi noman shinkafa idan sanyi ya shigo dole sai ana haƙuri. Kun ga wurin nan? Iri ne in zo in zuba shi buhu guda. Kun gan shi nan? Shi ne duna. Kun gan shi? So nice. Nan kuma na zo na tsattsaga ne ban zuba ba. Saboda ina so ne in ɗan ba shi tazara. Shi ya sa ban zuba shi ba. Ina so sanda wancan zai kawo a ce shi wannan bai ɗan ƙaraso ba. To wannan shi ne aikin rani da za mu yi, irin aikin rani da muka zuba.